honorable dan girman Allah karka biyo na kasa na a masifa biyu. Haba Saudat, me ya zafi haka? Hanyar jirgi daban ta mota daban jiki. Gaskiya dai abin da muka yi tsammani satin nan ba shi ya faru ba. A satin da ya wuce an nuna man inda asirin teto ne dumu-dumu wai ashe tunani take. Shi kuma ya cimma burinsa amma saboda baƙin hali wai ya sa ana bibiyar ta a gano gidansu. Me kuke ganin zai faru? Wai haƙurin da ya ce ya haƙura ko kuma cewa da ta dina za ta dina ko ba ta dina ba? Muje. Ke, dan tsaya. Ba ke ce Karima ba? No, ba ni bace ba. Ba ke ce Karima ba? Ke ita. Ofisa dan ba ni hoton nan. Zo. Waya wannan. Ta cikin hoton da ni ce amma ai Karima kace ni Karimatu ce. Oke, za ki rena mu kenan. Wuce kyawun mota mu je. Mu je ina? Ki wuce kyawun mota mu je. Mu je ba na ja da 'yan sanda ko menene ai zan dawo tunda ba kisan kai nayi ba. Kisan kai nayi ni ba zan shiga baya ba. Ba zan shiga baya ba tunda ba kisan kai nayi ba haka kawai. Wuce mu je. Wuce mu je. Dididin mun riga da mun ga abin da ya faru amma me kuke tunanin zai faru? Bayan sun yi break up 'yan sanda sun zo sun kama ta. Alhalin ba ita kaɗai aka yi faɗa ba amma an kama ta ne bisa asarar fasa gilas ɗin nan da ta yi a mota. Ina ba mu shawara kar mu faɗa da wani ko da mu ne da gaskiya mu ɗau doka a hannunmu sai guri na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan shiri da kuke kallo. Ƙaƙa. Ita tana fama neman mafitar da za ta samu yarinyar da za ta tura mai gashi ya uwarta ta ƙi ba da dama, ta ƙi ba da damar yadda za a yi ta tura ta. Ta ce sai dai ta nemi wata. Kai, masa farin gidi. To shikenan Alhaji bye. Tana waje. Dole na tashi na fita da nemo wata don wannan irin wayan ba za ta yi ba. San inda harkar nan take, ke ya kamata ke takin oba daga inda ta tsaya. Ke yi tunani da kyau, za ki fahimci fa'idar yin hakan. Fatana, Allah ya ba ta lafiya. Harƙalla fa ta tsaya saboda da ake harƙalla da ita ba ta da lafiya. Ko yaya zai yi? Lafiya lau sannunku. Ai yanzu da aka ce min lafiya lau. Ai yanzu aka ce min ga kinan zaki shigo. Wallahi dai kam. Ya gajiya. Ya me jiki kuma? Wallahi muna fatan samun sauki. To Allah ya kawo sauki cikin gaggawa. Amin ya Allah. Yawwa. Ina son ganin ki ne mai magana. Okay. Ku shiga ciki ga nan shigowa. Dina akwai kuɗin Nadiya a wurina har naira miliyan 1.150. A yayin nan da ake ciki ana ta kashe-kashen kuɗi. Naga ke ce kike jagorantar al'amura. Shine nake son na mika miki waɗannan kuɗaɗe don na san za su yi amfani. Duk da cewa ba duka bane kuɗin nata. Amma a yanzu
buƙatar da ake da shi shine samun lafiyarta. Wannan gaskiya ne. Yanzu za ki bani account number da zan tura kuɗin. Ok, to ba damuwa sai ka tura min ta layina. To. Ko ka kyauta mana Alƙasim. Allah ya saka maka da alkhairi. Kai Alƙasim. Yalla bai. Na gaya maka ka rabu da waɗannan yaran domin ba zan ba su shago na ba. Ko nawa za ku bani? Wallahi. Alhaji, mu fa ba fa bashi muka zo karban abin nan ba. Ba kuma cewa muka ka rage mana ba. Da kuɗin mu muka zo. Kai har kun gaya mun kuɗi? Da kuɗi na sai filin nan. Da kuɗi na gina filin nan. Da kuɗi na duk wani abubuwa da kika sani. Da kuɗi na nake biyan ma'aikaci masu gadi da hukuma da ake mun gadi. Ka gaya mun kuɗi? Don haka wallahi ba zan ba wa cuta haya shago na ba ku ji kuma ku sani. Haba Alhaji, me suka yi maka na cuta kake aibata su haka? Ake tambayoyi a gefe kai ma ra'ayi aini tana zuwa gunka. Kaga Alhaji. Baka ba mu shago ba sannan ka biyo mu kana so ka ci mutuncin mu idan ƴaƴanka ne mu za ka yi mana haka? ƴaƴana kuma ainihin ƴaƴana ba sa damfara ba sa cuta. Yawwa don haka ku tafi wani waje a ba ku hayar shago. Ba zai yiwu ba masu ɗaukar fansa su taho su huce a kai na su yi min da gargaza min gilashi. Wai me kake nufi ne Alhaji? Naka na zuwa kai ma ba sai ne maka bayanin komai ba. Ka ji kuma abin da na gaya ma Alkasim. Wallahi ka sake ka karɓi kuɗin su sai dai ka tafi can ƙauyen ku na Marke ka je ka kama musu shagon a can. Kan bala'in nan kai yasa. Wai me kuka yi wa mutumin nan haka? Kaga zan yi maka bayani a mota. Alkasim ka yi haƙuri mu za mu je mu nemi shagon a wani wuri. Allah ya saka maka da alkhairi. Ai kana da kirki ka yi mana kuma kirki. Mu je. Mun gode. Mu je. Amma gayan nan ba shi da mutum. Irin masu kuɗin ƙauyen nan ne. Yake dama? Shin Akan plaza? Allah na to. Waye? Ni ce Kaltume. Kin kira man ka ba kuma ba sai ki da su ba. Ba zan iya samun wani information. Ni ba haka nake. Babu wata ko wanda ya san sirri na. Saboda yanda kake zaune da ni. Ba zan taɓa bari ka san abin da ban san kowa ya sani ba. Yanzu na yi miki alkawari ni zan zama na farko. Duk wani abu a tattare da ke da kike ganin shi sirri ne ko? Ni zan zakulo shi. Za ki ce ni da gaya miki. Kana rabar kenan. To gaskiya za ka ɗauka shekaru. Baka gano komai ba. Haka? Mu je zuwa ni da ke. Ni kam zan tafi. Soso? Zan wuce shago, sorry zan je asibiti. Daga nan sai in ji shago. Okay. To ba damuwa. Amma dan Allah Rayhana, dan Allah. Kada ki bari 24 hours ta yi ba tare da kin nemo inda mijin nan da take. Hi, honorable. It's like you don't trust me. Of course you know I do. Sami ido. You don't have a problem. Ya ita gidana. To, ba zan taso daga ba? Sai an jima. Da ke da kanki sai ki tunani. Me yasa zaki kira ni a wayan ki daga wayarki? Kuma daga bayan da na zo ni kira ki bai kamata a ce kin yi fushi kin ki dagawa ba. Dan Allah ki dinga mutane uzuri. Na sani haka ya kamata in yi. Dan Allah ki yi haƙuri. Da ban yi haƙurin ba za ki ganna a gidan nan ne? Ki dinga dai uzuri. Insha Allah. Kiran wayi me kike ta min ne haka ne? Dan Allah wani abu nake so in tambaye ki. Duk da dai na san ba lalle na samu ansarsa daidai a gurin ki ba. To, me zai hana? Menene wannan? Kaltume dan Allah duk abin da zan tambaye ki. Kar ki tambaye ni dalili. Kawai ki bani amsar abin da na tambaye ki. To, me yasa? Kar ki tambaye ni me yasa. Sannan ina so duk abin da zan tambaye ki kawai ki bani amsar. Dan Allah kar ki tambaye ni dalili. Sannan ki sani duk amsar da kika bani za ta amfane ni. To shikenan. Na miki alƙawari ba zan tambaye ki dalili ba, kuma zan baki amsar duk abin da kika tambaye ni akan shi. Dan Allah akwai wani abu da kika sani game da Raihana wanda kike ganin sirri ne ba ta taba son wani ya sani ba a duniya.
To, ya aka yi na amince da irin wannan tambayin ba tare da na san ba a san su ba. Ai an wuce wurin tunda da ke riga kin aminci. Ki yarda da amsar da zan baki. Wallahi ban san komai ba da zaki iya kira ki ce wannan sirri ne na Rihana. Domin abubuwan da ba ma na sirri bane ba kowa ya sani ba. Misali kin ga da tsawon lokacin da muka dauka da ita ban san gidansu ba. Yanzu kenan dan Allah ba wani abu da kika sani game da Rihana, ni fa komai kankantar sa ki bani. Abubuwan da na sani akan Rihana bata dauke su a matsayin sirri ba. Misali tana kawalci, tana bin malaman tsubbu da na gaskiya da na ƙarya. A'a, ban gane da na ƙarya da na gaskiya ba. Idan mutum yana da wata matsala, takan yi suggesting za ta kai shi gurin wani malami. A can ne za ta gaya miki za a samu maganin matsalarki. Za ta shirya da malaminta na bogi, ta kai ki a karɓa kuɗinki. Sai ta zagaye ta je ta karɓa kuɗin ta sallama malamin. In kuma na gasken ta ga dama ta kai ki miki aikin, to shi ma tana da nata kasan mai tsoka a cikin kuɗin da zaki biya. Wannan auren Rihana baya ɗaya daga cikin sirrika, ko ita da kanta sai ta gaya miki hakan. Dan ƙare. Da za ki gaya min dalilin da yasa kike son ki san sirrinta, da me yiwuwan zan iya taimaka miki ta wata hanyar. Ni da ke baki tambaye ne. Shi kenan. Mugu kai ka san makwantan mugu, wanzami ba ka san jarfa. Tana nan tana ƙoƙarin gyara gida, ana nan ana bibiyar zuwa gidanta aka gidanta. Ita kuma tana can tana ɓoye laifinta, ana nan ana ƙoƙarin gano laifinta. Shi kuma gashi nan da shi da matarsa. Wanzami ba ka san jarfa. Yana can yana laifi, ita kuma ta yi laifi tana da dama tana ƙoƙarin ɓoyewa. To Allah ka rufa mana asiri. Amma dai a wani labarin, darakta rufa mana asiri. Wa Malika, dan Allah ki zo ki zauna mu yi magana akan ishu din nan tsakaninki da Fatima. Bana bukata saboda ni ma babu wata yar iska fitsararriya mara kunya da zan kaskantar wa kaina saboda ita. Yawwa. Hello Sumayya. Malika, ki nemi wata gaskiya ce harkar nan. Dil irin wannan bai taba zuwa mun ba sai da na tuba na shiryu. Kila wani shedan ne yake so ya rinjaye ni, gaskiya ba zan yi ba, ki nemi wata. Siyama. Siyama? A daidai nan muka kawo muku ƙarshen update na wannan sati, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Ƙawar Malika ta daina harka ta lalaci. Bayan ta daina, ta ji kimanin kuɗi naira miliyan 5, ta ce ta dawo ruwa, amma daga baya ko tuba ta yi, ta ce ba za ta yi ba. Malika kuma ta ce ɗakinta ta ga wani abu kamar jini, ta yi ihu. Ma da sati mai zuwa karfe 8:30 mu ga yadda ta wakana, sai mun ji daga gare ku. Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki, sallan nan yayi kyau. Abin da ke ƙara